Dan fim ayagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi. Wai murnan me kuke kike wannan rawa haka? Kai ne ka maganta sarkauna. Hege baki. Ka ji shairi. Wai ba ke ce ƴan fulanin nan ba yau ina kiwon. Kiwo. To sabida me baki je kiwon ba? Kai ne ka maganta sarkauna. Ayo. Kawu ɗan sarki. Ban ga kyau a cikin wannan ba da har zan yi soyayya da ita. Ba kallon ta sadare. To tunda ka ce kallon kasada ne, to juyo min jikinki na ƙara ganinki. Wani kyau ba, kawai kawu ɗan sarki babu ruwanka. Barni da shi kai. A bar ni da ke, to wallahi kawu ɗan sarki zuwa zan yi na kai ta ƙara. Yoyi da marmaza bar. Wallahi ƙara zan kai ki, na san baki da ta cewa. Kuma in kina da ta cewa in na kai ki karar wace shaida zaki ba me zaki ce musu? Yau ka tara ta barata. Gallo na ciwo. Kai ne ka maganta sarkauna. Ayo. Dan fim ayagi TV, ku yi subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun farin ciki da nishaɗi.